Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku Maryam, ina zan sa kaina. Hasiya. Ko kin mutu yanzu babu wata matsala da za ta iya canzawa. Domin bidiyon ki zai ci gaba da yawo a duniya tunda ya riga ya fita. Kawai abin da nake so shine ki kwantar da hankalin ki ki nutsu. Ya kamata mu zo mu zauna mu magana mu gane menene mafita. Tashi ki zauna. Babu wani mafita Maryam, komai ya riga da ya kare. Mubarak ya riga da ya cuce ni, ya zalunci rayuwata. Baby wace ce wannan? Wannan kuma wace ce baby? Kada ya ce amana ta zaka ci. Mata ta ce. Da mijinki shi ya neme ni ba ni na neme shi ba. Kuma na riga na dade tare da shi. Billahi lazi da kai mun rabu haihata ba ni ba ke wallahi Allah na gane gaskiya. Ba dai ka ce mun rabu ba za ka zo ka same ni har inda nake. Wallahi ƙarya ne. Duk ran da ka zo kuma zan tuna maka. Wallahi ƙarya ke dalla. Ai kauce abu wallahi tallahi. Hajiya dan Allah dan Annabi zo mu je kawo jakar. Dan Allah dan Annabi ki zo ki hau mota. Na bude miki motar nan dan Allah. Abin da ka ja mini. Shirin fim din wayata zai dinga zuwar muku duk ranar Asabar karfe 8 na dare akan YouTube channel din Aishatul Humaira TV da ke kan